Idan za mu iya tunawa sati biyu da suka gabata, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Alhaji Ahmad Iliyasu ya karɓo yaran da aka sace kuma aka yi garkuwa da su 'yan asalin jihar Kano a jihar Anambra. Kwamishinan 'yan sandan ya gayyaci iyaye da su zo su duba 'ya'yayensu da aka sace domin tabbatar da cewa 'ya'yansu ne kuma su karɓe su. And with previous report of missing children from 5 years ago, then I said the battle is drawn, the line of battle is drawn. Bayan an tabbatar da iyayen waɗannan yaran, iyayen sun shiga cikin matsanancin hali kamun su gano 'ya'yansu domin an canja musu kamanni da kuma sunaye na Kiristoci, kuma an canja wa yaran nan addinai sun koma Kiristoci, kuma an canja musu sunaye daga sunayen yaran Hausawa musulmai sun koma yaran Ibo. Yanzu kin ga yarta? Na ganta. To kun yi magana da ita ko kuma? Mun yi magana da ita kusan kullum ma sai mun je gurin su. Wallahi na ji daɗi. Kai godiya na gode Allah kuma su ma na gode musu. Allah ya saka musu da alheri. Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa. Allah ya fito da 'yan baya lafiyarsu. Bayan iyayen sun karɓi 'ya'yayensu sun kai su asibitin Murtala domin a duba a kuma tabbatar da lafiyar waɗannan yara. A lokacin da wakilin gidan talabijin na Abubakar Rimi ya samu ziyartar ɓangaren waraka a asibitin Murtala, asibitin ƙwararru na Murtala, ya gamu da likitan da yake duba waɗannan yara, wanda ya ce sun tabbatar da akwai yarinya 'yar shekara 11 wanda inyamurai suka dinga amfani da ita, kuma sun tabbatar da wannan al'amari. Muhimmin kawo waɗannan yara nan domin a tantance lafiyarsu, saboda kaga kamar an yi kidnapping ɗinsu ne, so ya kamata a bincike lafiyarsu. Kuma yanzu abubuwan da ake musu za a yi musu gwaje-gwaje a duba kamar akwai cuta ta HIV da ciwon hanta da syphilis, za a duba a gani. So yanzu duk an ɗauki jininsu biyu daga ciki ma mun same su ba su da lafiya. Kamar ita waccan Aisha an duba ta, kamar yadda ta faɗa akwai wanda yake amfani da ita, ta faɗa ya yi amfani da ita ba za ta iya kirga ya sau nawa ya amfani da ita ba. Kuma an duba kamar yadda duk wanda aka ɗauke ko aka yi mishi faɗe muke duba domin a tabbatar da lafiyar wajen gabanta. An duba kamar yadda ta faɗa an yi amfani da ita, gurin ya riga ya buɗe. Likitan ya ƙara da cewa sauran yaran ana ci gaba da musu gwaje-gwaje wanda ya hada da gwajin jini, wanda sakamakon zai fito a nan gaba. Wasu daga cikin yaran da muka gana da su wanda ba sa iya yin magana da yaren Hausa sai dai yaren Inyamuranci. Umar Ibrahim Onyadika afọ m bụ Onyadika, abụ m onye Enugu steeti. Aisha Uzoma. Malam Ismail Ibrahim shine shugaban kungiyar haɗaɗɗiyar kungiya na yaran da aka sace guda 47 a cikin jihar nan waɗanda suka yi rijista. Sun ce guda 9 ne kadai aka gano daga cikin yaran da aka sata, aka fita da su daga cikin jihar nan. Da malamai na jihar Kano wanda suka ba da gudunmawa, kamsul ulama sun taimaka sosai, sun shiga al'amarin nan, da dukkan shauran kungiyoyi da suka ba mu gudunmawa tun daga 2014 da ake ɗaukar mana yara muke ta bibiya, kuma alhamdulillahi mun gode. Ko ni kaina ba a ga yaro na ba, tun 2017 aka ɗauki yaro na ba a gan shi ba. Ji rashin daɗi sosai kamar yadda baka tsammani, kuma ita Amira da ita da wasu na ɗaya ce da kanwa da a lokaci guda ɗaya aka ebe su. Kaga kuwa duk lokacin da aka ce ma an yabi ƴaƴa guda biyu lokaci guda akwai tashin hankali. A nan kawo a nan aka ebe su. Ga aka kirawo mu a waya mu zo ga yara an kawo, muka shiga wajen yara. Ni dai ina kallon su ɗaya bayan ɗaya ban gane ta ba har ga Allah. Sai ji ne ta ce babba, sai na ce nanata. Ta ce na ce kin dawo, ta ce na da, na ce sannu da zuwa. Abin da muka yi da ita kenan.
mai martaba sarkin bici Alhaji Aminu Ado Bayero ya yaba wa ƙoƙarin kwamishinan 'yan sandan dangane da ƙoƙarinsa na ceto waɗannan yara 'yan asalin jihar Kano da aka mai da su Kirista kuma aka canja musu suna daga sunayen Hausawa musulmai zuwa sunayen ƙabilu, wanda ya roƙi al'umman jihar Kano da su ba shi goyon baya domin ci gaba da ayyukansa. Bangare na waraka bangare ne da ake kawowa da yaran da aka sace ko kuma aka yi musu fyaɗe. Wayannan yara suna daga cikin yaran da aka kwato su daga ƙasar Inyamurai wanda suka kafirtar da su, wasu kuma suka dinga lalata da su. Aka kawo su a musu gwaji na jini da kuma gwajin ko sun ɗauki cuta na HIV. Daga wannan shashi na waraka daga asibitin Murtala, Rabiu Aboki Anas dauke da rahoto Labarin ARTV.